haɗu da wata mata a cikin banki, ban san ta ba ta sanni ba, sai ta karɓi lambar wayata. Bayan kwana ɗaya sai ta kira ni ta ce na zo gidanta, ni kuma na je. Ta ce min mijinta baya zama kuma baya biya mata bukata, kuma ya amince mata ta nemi wani ya biya mata bukata, ya yafe mata. Ta sa na yi amfani da ita, ta bani kuɗi. To malam yanzu ya kenan tunda mijinta ya yarda ba matsala. Sa muka ce muku, sai sa muka ce a ci gaba da karantar da mutane tauhidi. Abinda kai kake jin, ka ku damu, kai kana da ilimin haka ne. Shi da ya rubuta da tambaya fa, shi a zatansa haƙƙin namijin ne ba haƙƙin Allah a ciki. Yanzu abin da za ka gaya masa shine, ko mijinta ya yarda ku yi zina Allah bai yarda ba. To abin da ka gaya masa ke. Ko? Saboda haka ba haƙƙin mijinta ne kadai ba, akwai haƙƙin Allah. Akwai haƙƙin ƴaƴanta, akwai haƙƙin iyayenta, akwai haƙƙin. Tunan tana da ƴaƴa wa zai yarda a zina da babarsa. In tana da uba wa zai zina da ƴarsa. In tana da ƴan uwa, ƴan uwanta za su yarda a zina da ita. To, wanda za ta haifa a gaba ma za su yarda a zina da ita. Ashe kaga ba haƙƙinta ne ita kadai ba, ba haƙƙin mijinta ne shi kadai ba, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ƴaƴanta, akwai haƙƙin iyayenta, akwai haƙƙin darajar kanta ba. In ba zai iya ba ki bukatar ki bai sake ki mana ki je ki aure. In ka ga ka watakila mai kuɗi ne, ba a samun bukata kuma ana son a tsaya a ci kuɗinsa. Kuma da wuya a samu da use irin wannan.